zarumai dan zarumai ministan wasa na ƙasa Alhaji Sagalu na ban kwana da yau na sai da ni da ku kuma sai wata rana sai kuma ranar da ƙafata ta zo. To Aminu a kama jiki mara ce ta yi. Dan Musa. Musa Umfana Magadi Musa. Rini mai kere itacen daji da Rini kai ne kere itace. Madalla Sinamara Kango Sanja da Wadda Kango aka biya muradi Dirisa yana wani Magadi. fondaibu mai kamar uba dan Musa. matkancin daren gabai za Ainihin wadarai na ga yanzu. kurji maso Allah ya kaddara rabo ya. irgo akati irlabo wani Ainihin wadarai na yanzu. sanda ne da Kan wasa na ƙasa ko irna mai da fore sai na yi. In yi ɗumi kuco wadarai. kai da amaga gurje zo cin didi mai tasa juma wucin kambo a hakuka a cin Wasa ta gama didi birnin dosa. ako dira ini taci zera cin di Wanda taci duka zuwa duk ya ta zo. kuru cin kambo ranga Da ya yau na gurgo sai kunde wata ya rana kati Ahmadu. irme cinobon Daga yau shaibu na amshi kuma sai maradi wata rana sai ranar aminu da ƙafata ta ibrahim zo. tawa ngai no ga chardi Alhaji bana Abdu na bomu dosa ina da ban bello kwana. ila da zerimo a tenongo borhinka Allah ngai no ga Alhaji chardi Abdu da sai na da dosa tuwasan ina ina ban ba kwana. da ta hisata ana irga koy tukunco borhinka kan koy ga fura cecen fondera amma do makan directeur technique na cida adama ane do susubo no ngai hima ngai ma demi final wayne wote Barka da ini amma kan lokaci a ga wasu ga sai wucin kan borin ga yin ita ta kudi yin ka ta bande da ba da so da yadda cino ba gurje zai no chargaya no kuka cino rango tele sal jindabun mu irsi kan nongo aran salma darani nongo doso baro arzika kaga ana wata kirfa ba a gulma da haka ne Ilyasu Abdulaziz ta kama tsakanin Shehu Arji na Maradi mai damara ja da kuma Aminu Ibrahim Natawa mai damara tsanwa dangane da wannan demi final ta farko na wannan kwamfalar koko gargajiya na cin kofin ministan matasa da wasannin motsa jiki da ake yi na gidan koko a sarmadan rani da birnin doso kamar yadda kuka riga kuka sani maraicen yau ne muke kammala wannan kokowa idan Allah yarda nan zuwa dan lokaci za a samu wani dan kokowa ne daga cikin yan kokowan 16 da aka kawo nan zai ci wannan kofi da ministan matasa da wasannin motsa jiki a yanzu dai tana tsakanin shaibu arji na maradi mai damara ruwan goro da kuma aminu ibrahim na tawa mai damara tsanwa wato premier demi final kenan so an gaida no chargaya baro arzika zankendo kan furta jiyanno alhalo ga iga bai ko charga matkancinin ga fama daren semo tawo gurje zai kano cindise wani sabbai seno tawo gurje zai ka dinga no idan fulara akwai da saban da matokan cirangai bumbo iningai wani sola gwaran din da kati nodini maradi gurje zo shebu arshi dara bai umoru zandara ar gurje zo ngai no koy suban so ngai no chargaya tabat no kulkan cinno ni gola ji to ko etablissement go tayze haka ne yana da kyau jama'a cewa kujo ni lakkan go aga nan kan cinno ni go ne suna maraicen yau ya kujo wal di stade general sai kujo ni di jama'a to ba ta yiwu ba su yi kokowa tsakanin su idan ya zamanto akwai yan wasu jahohi da ke tsaye shi yasa su yan jihar tawa aka maida su aka rubuta sunayen su aka sa a cikin hulla yanzu shehu arji na maradi ya zo ya yi zaɓe ya zaɓo aminu ibrahim sannan shi ma rabi umaru na zandayar ya zo ya ɗauko bello ila ko kun ji yadda ta kasance kuma kokowa ta farko ga ta nan tsakanin shehu arji na maradi da aminu ibrahim na tawa demi final ta farko kenan idan sun kare za a yi ta biyu kwanyi abin malaku da rabi so kambano gogo daro inda za a bitu samu ne sai mu wanda kuje zai zo na uku da wanda zai zo na hudu siga kiran hali mu hali ga zama je a yi final wa karo na karshe dangane da wannan kwabbalar kokowar gargajiya da ake yi na birnin doso ai ga mila da maradin no baga feri war mu zuwono arbitre kai sa sa kai ga ika sa kai ga arbitre colonel Aristote père de la garde nationale à Niamey ministan wasa na ƙasa Alhaji Ahmad
yau na dai aka yi na an yi sai hamu mai da faɗi wani waje a gyara ta da kyautai daɗi wajen sagadu inda ka ji wa la ilaha illallah shewar ga kada wai Aminu Ibrahim ya so yayi wani karan bayan dauka da sai Shehu Arji ya bai da wallahi yayi mai jakka 3 minutes 20 secondes. Zerin cimcin wallahi Umaru zerin cimcin nan zai mai da mara ruwan goro ya shigo da shi da Bello Ila na tawa Aminu Ibrahim Fata mai